Yawwa na gode. Sabon sakuwa mu barka ne zan kai wa ƙasata. Sabon sakuwa mu barka ne zan kai wa ƙasata. Farko na saka Ubangiji Allah ƙara bamba. Na zo yaban cikin ɗaki na gari na. Sakuwa mu barka ta yi fice a ƙasata. San ba kamar ta yaƙin ilimi ba, domin da ita ne na zamo jarumi ba. Sakuwa mu barka aikin ku a yau na doka. Tafiyar da ku ba zan canza ko da wai ba. Yau dai yaban cikin ɗaki na ɗauka. Sakuwa mu barka domin tayo da dama. Dukkan abin da za ta yi sai ta yi fama. Tafiya da ke a yau na fara gari na. Domin sakuwa mu barka tayo aiki da dama. A hankali da ɗaiɗai zan ba ku suma. Amma ku bi ni sannu da sannu ku duba. Duk za ku je abin da suka yi jarumai na. Sakuwar mu farka ta ba da gudunmawa fa. Sakuwa mu farka dole ne in yabanta. A ƙasa ita yi shura ba da wai ba. Sannan suna da aikin alkhairi nan ma. Fanni na ilimi ta yi yaƙi da nan ma. Sannan fa ɓangaren lafiya da su ma. Fannin tsaro suna bayar da tsaro fa. Fanni na likitoci ba ja da su ma. Dukkan ma'aikata na ta kula da su ma. Komai suna ta bin su da ɗaiɗai gudu ba. Sakuwa mu farka sha'anin ku ba zan yi garba. Sannan in ba ku san fari sun yaƙi da dama. In ka ga ai ƙasar Ghana da reshi soma. Sannan ƙasar in Chadi suna nan da suma. Nijar cikin ta nan ma da hannun su nan ma. Mun je Libya nan ma ai da suma. In ka shigo Morocco akwai ƙungiyata. Saudiya ma cikin ta akwai 'yan ƙasata. Sudan cikin ta ma da akwai ƙungiyata. Da yawan ƙasashe sun ba mu shura. Kome ake bukata da akwai gwanata. Yan kasuwa ba zan je ni babu ku ba. Kun ba da dukkanin damar lokuta ma. Kome ake bukata kunyo da dama. Tafiyar da ku ba zan kauce babu ku ba. Har malaman ciki ma ban bar ku ne ba. Da sarakuna cikin lamarin har da kuma. Da gudunmawar ku ban ware ko guda ba. Sakuwa mu farka tayo aiki da dama. Fanni na makarantu tayo ginawa. Fannin station ta ɗau aiki da dama. Balle a asibiti ta ba da himma. Sannan a ɓangare na marayu da soma. Har ma dukan guragu sun ba su soma. Dukkan abin da za su yi ciki da shimma. Ba sa gudu bare kuma su jafa baya. Sakuwa mu farka sun yi gudunma da dama. Dannan in gaida manya a cikin ta suma. Sakon Alhaji Ibrahim Mustapha ma. Shi ne ya ɗauki nauyin waƙar gwanina. Shi ne ya ce na wake sakuwa mu farka. CEO dole in yi bugun gwanina. Ibrahim Mustapha Sani na ce gwanina. Sannan in sanya sakatare ba da wai ba. Abdullahi wa gaji jigo gwanina. Tafiyar da ku ba zan je kuma babu kowa. Sannan in sanya ma'aji a cikin tanan ma. Aliyu Mustapha Sani na sagwanina. Ofisan kware ba a je kuma babu kai ba. Awwal yamsa kuwa shi ne